Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa. Barkanmu da zuwa wannan bidiyo ɗin nawa, ko in ce wannan channel ɗin tawa da zan ringa bayani akan dabarun kasuwancin zamani, wato digital marketing. Yawancinmu idan suka ji an ce digital marketing sai su ringa ɗauka kamar yana nufin kawai yin amfani da kafafen sada zumunta wajen tallace-tallace ko kuma yin sana'a ko business, amma ba haka bane ba. Digital marketing ya kunshi abubuwa da dama. Digital marketing din nan hanya ce da mutane suke aiwatar da ko sana'arsu ko kasuwancinsu akan kafafen da suke da alaka da na'ura mai kwakwalwa, wayar salula da dai sauransu. Duk abin da dai aka ce maka digital yana nufin an yi amfani da na'ura mai kwakwalwa. Wayoyinmu na hannu, computers ɗinmu, televisions wato TV ɗin da muke, akwatin kallon talabijin, akwatin kallo da muke gano, da su rediyo da waya, dukkansu digital abubuwa ne wanda aka yi amfani da fasahar zamani wato technology aka yi su. So shi digital marketing ɗin nan hanya ce da za a ringa yin sana'o'i ko in ce kasuwanci ta kan yanar gizo-gizo da kuma kafafen sada zumunta. To a takaice dai, kamar yadda na yi bayani, digital marketing dai ba iya yin amfani da kafafen sada zumunta ba wato social media domin yin kasuwanci. A cikin digital marketing ɗin nan kuma akwai opportunities da yawa da za mu iya mora, da akwai abubuwa da dama. Na ɗaya, digital marketing ɗin nan kamar da na faɗa, akwai amfani da social media wato kafafen sada zumunta. Akwai kuma amfani da yanar gizo-gizo wato website. Akwai SEO wato search engine optimization marketing, wanda shi ma za mu ƙoƙari mu bayanin shi da yarenmu na Hausa don a gane. Akwai search engine marketing SEM, akwai su display advertisement, akwai email marketing, akwai video marketing, akwai mobile advertisement. Ga sunan dukansu su ne digital marketing ɗin. Akwai blogging, akwai e-commerce wato amfani da kafafen da suke kan yanar gizo-gizo wato shafukan kan yanar gizo-gizo wato website da web softwares da ake amfani da su wajen siye da siyarwa. Duk za mu yi bayanin su idan mun tashi. Wannan shi ake nufi da digital marketing. Da kuma akwai content development, wanda ake developing content irin su graphics da su flyers ɗinnan da suke yawo akan kafafen sada zumunta. Ta yaya mutum zai ringa yin su da ko wayoyinsa na hannu ko kuma da na'ura mai kwakwalwa wato computer ɗinsa. Duk dai za mu yi ƙoƙari mu ringa tattauna su, da kuma dabarun yadda za ka ringa targeting, ma'ana za ka ringa kai da kanka za ka zaɓi mutanen da za su amfana da wato content ɗinka ko kuma za su siyi abin da kake saidawa akan yanar gizo-gizo ko akan kafafen sada zumunta, wanda muke kira targeting. Akwai kuma su sponsored advertisement shi ma da za mu koya wa mutane tallace-tallace akan shi ma kafafen sada zumunta. Kawai dai abin da za ku biyo ni a nan shine zan ringa sakin videos kaɗan da kaɗan, muna ɗan yin bayani, duk da dai fassarar wani sa'in ba lalle mu fassara komai yadda yake a yarenmu na Hausa ba, amma za mu iya ƙoƙarinmu domin mun ga mun ɗora mutane akan hanya. Na gode, ku ci gaba da bina akan shafukana na sada zumunta @Maryam_Dazla da kuma shafina na YouTube domin kallon videos wanda za mu amfana da su don mu samu ɗan wani abu akan kafafen sada zumunta. Na gode.